Yau zan yi tutorial ne akan yacce ake samun wayansu koyisa da ake bayarwa kyauta saboda kafin a launching ɗinsu suna ba da su kyauta. Yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin aikin mu. In yau ka fara zuwa channel ɗin nan ka danna mana subscribe. To yanzu dai abin da aka ce ka shiga cikin Taurus wallet ɗinka. Yanzu Taurus wallet ɗin mu nan. Yanzu abin da za ka yi, za ka danna wannan alamomin da guda biyun nan musamman nan. Sai kana danna, to gashi nan. Yanzu kai tsaye bari mu je mu samu contact address ɗin, sai mu tafi Chrome ɗin mu. In ba ka Chrome a wayar ka sai ka tafi Opera. Yanzu dai bari mu je mu search ɗin. Wani satin ɗin nayi. Sai ka nice token. Gashi nan ya buɗe mana kun ga shi ne a farko nice token. Kawai za mu click ne sai mu shiga. Yanzu gashi nan gari ya gama buɗewa. Yanzu gashi nan ya gama buɗe mana nice token kuma. Gashi nan ga contact address ɗinsa ga decimal bank ɗin. Yanzu abin da za mu yi sai mu copy. Yanzu mun yi copy sai mu dawo cikin Taurus wallet ɗin. Yana zuwa wajen tashi sai in post ɗin ɗinsa. Sun ga mun yi posting ɗinsa. To da zarar ka kunna shi haka yana shiga. Kasuwa sun bamu guda 88. Ko? To yanzu duk abin da aka yi, yanzu za mu ajiye muku sunayen koyisan sai ku je Chrome ɗinku, ku je ku yi searching ɗinku, ku ɗauko contact address ɗinku, ku zo ku yi musu yacce muka wannan. Saboda ba samu ja bidiyon da tsoron ajiye muku su a ƙasan description.